أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين مولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين amma ba'ad. To yan uwa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani wannan gida namu mai albarka yana kawo muku abubuwa kala-kala tare da magunguna masu amfani. To da yarda Allah yau ma gashi wannan gida namu mai albarka ya kawo muku yadda ake haɗa magani wanda dama an saba kawowa kullum ta Allah. To kafin dai mu ci gaba muna buƙatar ku yi mana subscribe, ku latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To alhamdulillahi mu shiga kan aikin namu gadan-gadan. To da farko dai a wannan maganin da za mu haɗa za a samu lemun zaƙi. Lemun zaƙi ne ake nemawa. Idan aka samu lemun zaƙi sai a samu mai kyau wanda ba ruɓaɓɓe ba. Wannan magani za mu haɗa maganin toshewar hanci ne lokacin da mutum yake barci ko kuma maganin yin nasarin kansa. To sai a nemi lemun zaƙi. Idan aka nemi lemun zaƙi to sai ya kasance an nemi mai kyau kamar yadda muka faɗi wanda ba ruɓaɓɓe ba. Idan aka nemi mai kyau shi kenan sai ya kasance an ɓare bayansa, a kankare bayansa kamar yadda kuke gani. Yau a kankaro bayansa. Idan aka kankaro bayansa a tabbatar da bayan an kankaro ɗin kuma sai a wanke shi. Ya kasance an sa mai ruwa mai kyau har wa yau dai an kuma wanke shi. Bayan an gama wanke shi sai a shanya shi a rana. Idan aka shanya shi a rana zai bushe kamar haka yadda kuke gani. Za ku ji yayi ƙarau-ƙarau. Yauwa ba wani lema a jikinsa, yana bushewa ne sai yayi kyau. Ma'ana za ku ga ya ragu daga yawan da yake da akwai. To bayan an riga an yi wannan ba za mu ƙyale shi haka ba tunda dai awo za mu yi. Sai ya kasance mun daka shi, ya kasance mun mayar da shi powder. Idan muka mayar da shi powder to kun ga za mu yi awo kenan. Sai mu ajiye shi gefe guda. Bayan mun ajiye shi gefe guda a nan ne to za mu nemi tafarnuwa. Sai a samu tafarnuwa mai kyau. Kun ga wannan mai kyau ce, an yi arahin ta ga da a duddunƙule take. Mu za mu buɗe ta da kanmu. Ma'ana mu za mu warware ta mu fitar mata da wannan ɓawa na jikinta ko ɓawo na jikinta ko kuma wannan leda ta jikinta. Afuwan. Bayan mun riga duka mun yi wannan sai mu tabbatar da mun bar ta mun shanya ta. Bayan mun ɓaɓɓare wancan za mu ɓata lokaci mun ɓare ta mu shanya ta. To ita sakarai ce saboda yanayin damshi. Kun ga yadda ta yi. Sai ya kasance duk sai ta yi baƙi. To lafiya lau kenan saboda me? Ba a haka za mu ƙyale ta ba kuma ba a haka za mu yi amfani da ita. Za mu mayar da ita gari ne. Za mu mayar da ita gari. Idan muka mayar da ita gari ita ma za ku ga kun ga yadda ta koma da aka daka ta. Tana ba da haɗin kai kuma ta daku. Duk da dai za ku ji ta tana da ɗan danƙo-danƙo abin bushewa. Amma da an daka ta tana ba da haɗin kai ka ga ta zama gari. Yau to daga nan gurin ne za mu ajiye ta gefe ita ma kafin mu dawo kanta. Shi kenan sai mu nemi lemun tsaminmu wanda yake mai kyau. Nunanne za mu nema. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan gida namu mai albarka. To idan aka nemi nunanne ko kuma ma a nemi tsanwa duk ɗaya ne. Shi ma za mu ƙyale shi fa ne ba sai ya bushe. Za mu bar shi ya bushe sannan kamar yadda ake gani. Za mu bar shi ya bushe. Kun gani ga su nan daman ƙwaya uku ne kuma ga shi sun bushe. Ya kasance su ɗin ma fa muna neman yadda za mu yi mu daka su ko kuma muna neman garinsu. To idan aka daka su kun ga yadda suke komawa. Suna komawa gari ne. Yauwa. Afuwan. To bayan mun daka lemun tsaminmu kun gan shi yadda ya zama gari kuma muka tankaɗe shi. To a nan ne za mu nemi citta mai yatsu. Idan muka samu citta mai yatsu sai ya kasance in ɗanya ce to sai mu wanke ta saboda dattin da ke jikinta. Sai ya kasance mun rarraba ta kamar biyu haka. Da muka rarraba ta biyu sai mu shanya ta ita ma.
sai ta bushe. In kuma an samu busasshiya an siya direct to fa lillahi alhamdu. Muna dai nunawa ne dai ko da mutum ɗanya gare zai iya yin amfani da ita amma ta hanyar yanyanka ta ya bar ta bushe. In kuma akwai busasshiya kana da yadda za ka yi ka samu busasshiya fa lillahi alhamdu. Kai ba ma busasshiyar kaɗai ba, ko garinta kana da yadda za ka yi ka samu garinta ka tabbatar da garinta ne ba haɗi, to za ka iya yin amfani da shi cikin hikimar Allah. To daga ƙarshe dai mu dai wannan wadda take hannunmu za mu ga ƙoƙarin yadda za mu yi gashi sai mu daka ta mu gani kun ga gashi yadda ta bayar ta riga da ta yi laushi. To ita ma idan ta muka daka ta zama gari kamar haka sai mu ajiye ta gefe guda sai ya kasance mun nemo wani mukawwinat ɗin daban. To abin da za mu nemo gari ne muka samu ma gabaki ɗaya Qustul Baharil Hindi ne muka samu. An san yadda dai take wajen buɗe hanyoyin iska da dai sauransu da ita da citta kai har ma da lemun tsamin dukansu nan kowa zaman kanshi yake yi. Kar dai amince da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna ta muku godiya Allah ya saka da alkhairi. Yauwa to daga nan gurin ne muka samu wannan Qustul Baharil Hindi sai kuma mu samu zuma mai kyau. Zuma kuma ya kasance a samu mai haske ba mai duhu ba kuma ba mai carmi ba ko kuma ba mai tsami can ba irin tsamin lemun tsami ba. To daga nan ne za mu ajiye sai mu ga gashi dai mun samu garin lemu, mun samu garin tafarnuwa sannan kuma mun samu garin lemun tsami, mun samu garin citta. Yauwa na biyar mun samu garin Qustul Baharil Hindi sai kuma muka samu zuman mu. To ga su nan gurin dai waɗannan mukawwinat ɗin guda shidda su ne za mu yi haɗi da su domin cikin hikimar Allah kuma su ba mu abin da muke nema. Kar dai amince da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna dai godiya akai akai muna ta godiya da dama da ake ba mu ko kuma da lokaci da ake tsayawa har a kalle mu. To Allah ya saka da alkhairi. To ba matsala yanzu sai mu iya tafiya filin haɗi mu ga me da menene za mu haɗa yaya ne za mu haɗa shi. Yauwa to gashi na farko dai za mu samu kwantena mu ɗar madaidaiciya kamar haka. Idan muka samu kwantenan mu sai mu ɗauko garin ɓawon lemun zaƙi teaspoon sai mu zuba teaspoon garin ɓawon lemun zaƙi. Sannan kuma sai mu ɗauko tafarnuwa ita ma teaspoon kun ga tana so ta fi shi yawa ko? Dama ita ai ana neman ta sosai wurin mafi yawanci wurin su aiki na mura ko kuma toshewar hanci. Sannan kuma sai mu kawo na lemun tsami shi ma teaspoon gashi shi ne nan muka zuba za ku ga yayi furfuru. Sannan kuma sai mu kawo citta shi ma teaspoon sai mu kuma zubawa. Bayan mun yi wannan shi ne na ƙarshe na biyar shi ne za mu ɗauko Qustul Baharil Hindi shi ma teaspoon. Yauwa to a haka ba ƙyale su za mu yi ba za mu juya su ne sosai ya kasance sun motsu. Yauwa sun juyu sosai gaske sun juyu. Idan suka haɗe jikinsu muka tabbatar da sun haɗe jikinsu inda turmi ma za mu iya ƙara daddaka su ya kasance sun yi sun haɗu sosan gaske. In kuma inji gare mu za mu iya niƙawa za ku ga wannan abin duka ya ɓace da yarda Allah. To daga nan gurin ne bayan mun tabbatar da mun riga mun haɗe kuma sun haɗa jikinsu sai ya kasance mun ɗauko zuman mu mun matso da ita kusa. Yauwa ga ta. To wannan lokacin zumar da muke da akwai in ta baka yawa ma haka za mu yi amfani da ita amma inda so samu ne dai kar tafi wannan yawa sosai. Tunda maganin ba mu so ya kasance zumar daban kuma maganin daban tunda kwaɓa shi ne kawai za a yi. A kwaɓa shi ya ɗan yi tauri haka kamar yadda kuke gani sai a kwaɓe shi. Yauwa sai a kwaɓe shi kamar yadda kuke gani a hankali a hankali sai a kwaɓe shi. Yauwa sai mun tabbatar da ya haɗe jikin shi duka ban mu ganin sauran garin magani sannan mu tsaya. To kun gani yadda za a yi da shi. To idan aka kwaɓe shi kamar haka yadda kuke gani to
ana samun kamar wannan teaspoon ɗin da ke ciki ko a ruwan zafi ko a shayi, amma shayi ba madara, za a iya ɗan ɗiba kaɗan kamar rabin teaspoon ɗin. Kamar rabin teaspoon ɗin za a riƙa ɗiba. Domin kuwa in aka ɗebi girman teaspoon to fa shayin ba zai shawu ba saboda yana da ɗaci sosai ne. Kayan haɗin ne suka haɗu kamar shi Qustul Baharul Hind ɗin, to yana da ɗaci, ga lemun tsami an daka da 'ya'yan shi yana da ɗaci. To saboda haka ya riƙa ɗan ɗiba ɗan kaɗan kamar rabin teaspoon, rabin ƙaramin cokali. Sai a riƙa zuba shi a cikin shayi ba madara ko kuma a zuba mai ruwan zafi a sha. A bari ya kwanta a sha. Kuma haka ɗin ana sha ne da daddare duka kamar sauran minti 30 a kwanta. Mace ko namiji duka gabaki ɗaya kowa zai iya sha in sha Allahu. Daga ƙarshe muna muku fatan alkhairi. Muna kuma godiya kullum ta Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi da lokacinku da kuke tsayawa kuna ganin mu, da kuma subscribe ɗinku da kuke yi mana, da kuma comments da ake ɗan yi ana ba mu shawarwari. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sada mu a bidiyo ta gaba. Muna godiya. Allah ya saka. Mun bar ku lafiya.